Assalamu alaikum. Vera, kina son mijinki Umar kuwa? Kwarai kuwa. Vera, wai halin miye halin Aunty Jibril? Yawan magana tana yawan magana sosai. Ok. Kore, ka san da sanin cewa Alfa na soyayya da Yasmin? Da gaske? Abin ya yi kyau fa. Ok, to dan ba minti daya. Na ga kawa Aunty Sabin tana son magana. To yaya Aunty Sabin me ke faruwa? Omer da masoyiyar shi akwai wata matsala a tsakaninsu, gaba ɗaya ba akan gado ɗaya suke kwana ba. To ta yaya kika sani? Lokacin da na bi bayan Asiya na shiga ɗakin, sai na ga sun raba gurin da fulalluka, sai na ƙara shiga ciki, sai na ga ɗaya ɓangaren gadon gaba ɗaya babu kowa, kamar ma ba a kwanta a ciki ba. Amma kina da tabbaci kuwa? Ban tabbatar da wannan magana ba, saboda kada abin ya yawa, shi yasa na gaya muku ayi. To madalla, dumbin godiya da tarin gaisuwa da waɗanda ke kallon wannan bidiyon na tarkon ƙauna. Muna ƙara godewa wato waɗanda ke ganin bidiyon nan ya kai ga hannun mutane kawar irin su Naja'atu da kuma Husaina wadda aka fi sani da Annu. Ni ne naku Umar Ruga. Na gode. Muna masu ba da hankurin kiran Aunty Jibril a matsayin Aunty Sabin.